da zaki yafe ni da na tuba, ni miki laifuka yafe ni na tuba, dan Allah ki mini ba wai domin ni ba. Na so duniya na shige gaba, gashi yanzu ina ta fargaba, ban kyauta ba na san ban me. Ɗaukaka ta wani lokaci ce, na rasa zaki yafe ni da na tuba, ni miki laifuka yafe ni na tuba, dan Allah ki mini ba wai domin ni ba. Na so duniya na shige gaba, gashi yanzu ina ta fargaba, ban kyauta ba na san ban miki ba, dama dai ban guje ki ba. Ɗaukaka ta wani lokaci ce, na rasa ta kamar na zauce, farin ciki na yanzu kwake ce, ni masoyinki ne karki mance. Hello? Yana bacci. Okay. Hello? Okay, shi ne. Okay, to na gode, ni ma ina alfahari da ke. Masoya waƙoƙina ne. Kin san mawaƙa da ragowar celebrities ba sa rabo da kiran waya. Ni ba su yi ba complain nake yi ba. Ni kawai yanzu dai buri na ɗaya ka tashi kai wanka ka zo mu je breakfast na jiranka. Wai hakkin shirya? Hajjaju ni na kammala. So ina so zan je studio saboda ina da wasu waƙoƙin biki ina so in je in gabatar da su. A gaskiya ni na so mai wata muhimmiyar magana. Okay, har magana tana da muhimmanci haka? Sosai ma take da muhimmanci, shi yasa nake so mu yi ta dan kafin ka fita. Ni kuma kin ga yanzu babu wani abu mai muhimmanci da ya wuce kwana 3 na amarcin mu. A dole su zama masu muhimmanci a gare ka. Amma dai wannan magana ita ma tana da muhimmanci sosai. Hello Usman ya ne? To ya garin? Okay, to da Allah ka ba su haƙuri da Allah. Gani nan fitowa nan da minti 30 insha Allah. Okay, to shikenan. Sai na fito. Hajjaji ina ganin mu bar maganan nan sai na dawo tunda kin ce tana da muhimmanci sosai. To ya zan yi? Har ba yadda zan yi. Sai dai kawai in yi haƙuri.
Allah ya tsare. Ba za ki raka da ba? Abokina. Da gajiya. Lafiya ga lawa. Da abubuwa. Alhamdulillah. Ya haƙuri abokina. Wallahi da maganar waƙan nan na kwana. Kaga to ya kamata mu hanzarta mu je studio nan saboda a samu a gama da wuri tunda mutanen suna jira. Haka ne, amma ya kamata mu biya ta gidan mama mu gaishe ta tukun. Okay. To ni na riga na faɗa cewar ga mu yanzu ka biya ta gidan maman kai in ya so sai ka gaishe ta sai ta yi addu'a tunda addu'a ta kaga ita ce za ta taimake mu kai inda muka kai. Gaskiya. In ya so ni sai in tare su kaga sai mu shaf komai mu yi. Haka ne, to shikenan ba da ba. Alhaji ya gida. An wuni lafiya? Ka mutumi na. Lafiya lau. To ya gari? Wallahi lafiya. Kuma aski he naga kaman yanzu aka yi. Wallahi yanzu aka yi shi wallahi. Allahu akbar. Kuma to ko mutumin ne yayi? Wai na dan je wajen wannan yaron Sadiq. Oh to. To tunda na ga shi ma sabon guri ne nace to bara in je in gwada shi ko. Gaskiya ne. Yanayin hannunsa ko? Gaskiya ne. To sabon waje ne. Gaskiya ne. Ai da ka tashi gwajin. Ai a gwada ka dukanka. Kai amma dayin din. Kai ya kai baki ga baki ɗaya tunda kaga da dan hasken ka ai. Kamar yaya? A to ba kai ne dan sarkin magwada ba? Ga inda ake ma dan tsaba hassana da rahin mutunci ka tafi wani guri? Ba haka bane. Ayo me? Ka san yana da maikan da ba ku da su. Oh to. Sannan akwai dan wani abun fesawa an a gama askin nan. To. Ku duk ba ku da shi. Gaskiya ne. To abin naku sai nan kamar ya zama inda kauna ai siyo mana da kai. Ai kaga da yake Bahaushe, shi Bahaushe ba wanda ya raina nayi. Kaga ya ka tafi can wajen wani da kaza ana Sadiq suke cewa Sadiq. Kabila ne ai. Wallahi kabila ne a garin su Sadiq suke cewa Sadiq. da Allah. Mu ne nan muke cewa Sadiq. Me suke cewa? Wallahi Sadiq. Kabila ne ai. Mu a nan muke cewa Sadiq ai. Bahaushe ya raina nayi. Haka Allah ya halicci kabilan mu. Dan Allah ka tsaya. Ya za ka zo ka dinga min ihu za ka tara min mutane. To ya hakuri. Ya haka? Wallahi dan ma ba microphone ne. Wallahi da kaji ihu da hujja. To na fuskanci inda ka sa. Kai wato na ga kamar cewa akwai tasha a kanka. Wallahi tallahi haka nake. Allah. Wallahi. Da tasha. Wallahi da taya ne ni. Ai asali na ba kenan daga taya na zuwa ai. To ya ake kuma ka faɗo aski. Wallahi tallahi dama ai mutum ai baka cin nazara ai ka tsallake ramuka yanzu ga wani zamun nan zan tsallaka ai. To bari in ga. Wallahi amma fa kar ka manta ni ma fa dan iska ne da wallahi kamar ni da yadda nake Allah sarki ai da kai ma lajan ne a wannan harkar wallahi tallahi au kai komai kai ne wallahi komai ni ne ai ba abin da ban yi ba ai wani abin da nayi ma ba kai ba ai wallahi kai darajar kudin ka ce fa da za nake daga ma kafa yanzu ka san me nake so da kai ka faɗa ya ka iya barin nan ko sai na ci ubanka wataƙila in ka cin na tafi idan na ji zafi amma dai kam duk yadda kake haka nake kuma kudin ka ne yasa nake daga ma kafa da tunanin akwai ran da zaka mun wata rana to ita ma yanzu ranar gwara ma dare da ita ba ta da amfani dama ba amfanin zuwa maka da kare duk da ne makafi sun yi dare ya ake sacewa kunciya zaka ka danna wannan dan kalle mun kunce a'a kai au kai ma ina ma kallon mai hankali wallahi haka muke duk kamar amarya kamar kawarta wallahi wai dukan ku wallahi ne wai au kada Allah ya sauro ne kai ni sauro ne da aka dauko wani abu kan fesa ka ne baka fesa ba fesa to ina sauraron ki ya ake ciki dole ne fa na dame ki saboda kin ga yau kwana uku kenan ni gan nake kaman alamun babu wani mataki da ke dauka akan al'amarin nan kwana uku me ya faru kuma Alhaji haba dan Allah ka dinga yadda da magana na mana idan na faɗa maka wato na fuskanci gaba ɗaya baki fahimci yadda nake ji a raina bane haba in dai har kana yadda ai ba za ka dinga tuhuma na ba idan na tuna irin yadda muka ci soyayya da ke sannan kuma na tuna cewa wai yanzu haka kina gidan wani a matsayin mijinki yau kwana uku kenan
haba to shikenan yau din sai na ji daga gare ki kenan. Shikenan, take care of yourself. Bari ki ji ke ci karfin ganin idona, da ni da ke ba zancen yin fada da juna. Za na je ku domin masu tsangwamana, ki kaɗai ce sanadin doka tamburana. Ana ayyabak ke ce ado da kalbi, ba dare ba rana ke kaɗai ku zambe. Kina da kyau musamman in kin sako hijabi, naki ne tamkar ruwa a gumbi. Kin riga kin gama gauraye jinin jikina, ko ina zan je ke ce yayi danganina. So da ƙaunar ki a kullum nake tunani, zuciyata a kullum tana ziga ni. Ko zan yi nisa ki ce fa mai da kani, naki ne ko damuna da rani. Ki daban ce kuma ki sarauniya ce, randa ba ke babu ni takaici. Zana kwaci ko kuma ukwanci, kin asirce zuciya takaici. Ki bani dama buɗe zuciyata, bani dama buɗe zuciyata. Ki bani dama yin buɗe zuciyata, bani dama buɗe zuciyata. Haba mana Hawwa'u, ya kamata a cikin bar kukan nan haka, ki sama wa kanki lafiya. Ki sani fa cewa shi yana can yana rayuwar shi da wata daban. Momi, ban taɓa tunanin ko kuma tsammanin yaudaran da Sadiq ya yi min ba a rayuwata. Hawwa'u kenan, ba lallai wanda kika saka wa alkhairi ya saka miki ba. Ki haƙuri dan Allah. Tashi mu tafi. Kai jama'a, wato dai yanzu a takaice na zo gareji kuma dan bugi ko a to in ba haka ba Kina so. Kaga ga zai mana aiki. kai Wallahi Allah. Ga irin wannan shiga haka. Wallahi Allah. wato a takaice dai na zo gareji kuma dan bugi kawai wannan shi ne. Ga wani fresh kake. Kai wallahi Allah. Ga yau ai kamata ya kai mu ba abinci amarya. Kana nufin yau ba za mu je wajen Ladi mai abinci ba? Wacce idan oga za mu je yau ai dole mu ci abinci hajiya. To da ma haka kuka ce sai mu tafi ku je a ci dafa muku abin da kuke so. Timina. Me ciki. Oga bara mu To shi ke ban ba ka. Kai. Ha. Wai kai da baka bude bane ko bude ka ne? Au sai ma na bude ka? Mijin hajiya. Okay. Yanzu dai a takaice ka zo kawai ka tsokane ni ne ko? To in ka isa ka ce ba haka bane ma. Ina ni na isa. Ai yanzu kana da damar da duk abin da zaka faɗa zaka iya faɗa. Kwanaki 3 kenan da yin auren ku da Hajiya Zainab. Shi yasa na zo na gargade ka. To me ya faru, akwai matsala ne? To babu wata matsala amma a gaba ina ga za a iya samun matsala. To ina jin ka Sa'id. Abin da yasa na zo na same ka, ka ɗebi abin da za ka ɗiba tun kafin guri ya ƙure maka.
Kamar yaya? Ita fa yanzu mata ta ce ni nake da ikon da zan juya ta. To kuma me zai sa na cutar da ita? Sa'id, kada kai tunanin zaka iya juya Hajiya Zainab. Ko abin da nake so da kai ka kwasi abin da ka kwasa ka ƙara gaba. Ni kaga tafiya ta. Ko sai Allah. A'a. Ya gajiya. Ya aiki. Alhamdulillah ya aiki. Alhamdulillah. Amin. Nagode. Ta uka duk kai fresh Allah. Ko ki hada tsokara ko abun kai. Na gaji. Sadiq. Na'am. Ya na ganka da sassafa haka. In ziyara zaka kawo ma aika bari sai da yamma. Ka sha shadda kalkal tana kyalli a matsayinka na ango kuma sai in ganka da kaya da kayan gareji. Abokina kenan. Babu watan ziyara aiki na fito. A'a da Allah ka bar wannan maganar wani aiki kuma. Wallahi yanda ka ji na faɗa ma aikin nan dai shi na fito zan yi. To shikenan sai ka kama aiki. Mu je ba ku ga motar nan da zan dan fesa yanzu nan. Na gani. Fesa ta kawai. Na gani. Kuma ta yi. Kawai fesa ta. Wa zai kula da ni, wa zai ban magani, wa zai so ni, yaushe ƙauna zai da ni. Ɗaukaka ta wani lokaci ce, na rasa ta kamar na zauce, farin ciki na yanzu kwake ce. Tsaya ne a daidaita tsaya. A'a lafiya muna tafiya zaki tsayar da mu? Me ya faru? Ƙawata Sadiq lafazi ne fa na gan shi shine na ce tsaya mu je mu yi hoto. Ka gani? To. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Sannu. Yawa sannu. Dama muna cikin adai sau ne na gano ku shine na ce bari na zo mu yi hoto. Allah sarki. Dan Allah in ba damuwa za mu iya yin hoton? Okay to ba damuwa. Ku kawata ki matso yi. Allah ya ciyaye. In rasa wanda zan tsaya ina ɗaukar hoto da shi sai wannan mayo dari macutun ke ma dan biki san ciwon kanki bane. Haba baiwar Allah. Ya da irin wa'annan bakaken maganganun. Naga ku kuka kawo kanku wajen mu. Okay. Kun zo ne don ku ci mana mutunci kenan? Waye a garin nan bai san irin cin amanar da yayi wa Hauwa ba. Wai don Allah kawata me yake damin ki ne? Ko ma me ina ruwanki? In ya yaudara Hauwa ke yaudara? Ko kuwa kin san me ya hada su da ita? Tun ana jita gashi na har abin ya yada kowa ya sani a gurin masu labarai. To ni ba abin da idame ni kin gani dai ki zo kawai in zaki. Ki dalla ga mu ci. Ke yake damun ka ne? Mu baka ganin irin ta zo garin mu tana gaggaya mana magana wannan ta isa ta zo ta gaya mana magana. Me kake so ka yi ne? So kake ka tara mana mutane a wajen nan ne? Wallahi da kayi wargin dora hannunka akan fuskata da sai kaga wanda zai rama mu. Haba, kai celebrity ne. Yanzu nan wani zai iya maka bidiyo. Shikenan sai kaga topic din ya canza. Amma baka ganin yanda wannan yare take ya ta ya ga mana da. Kai hakuri da Allah. Kinga ki hakuri. Kin ji wani lokacin kwayi ki ja ta kuje. Ka gani? Sai ka dinga kula da irin wa'annan abubuwa. Kuma na sha gaya ma. Mu je da Allah. Yawwa Asiya. Allah gurin ki ne. Guri na kuma. To in yi maka me kuma? Dan Allah ina so ki taimaka min na yi magana da Hauwa. Taimaka maka kai magana ta Hauwa. Ta yaya zan yi haka alhalin ita ce da kanta ta kore ka? Na ji na amince, amma a halin yanzu ba ni da wani zaɓi face in ganta saboda halin da take ciki. Halin da take ciki? Alhalin kai ne da kanka ka sanya ta a cikinsa? Na yadda duk abin da za ki faɗa Hasiya,
amma ke ma sanin kanki babu wacce nake so a yanzu face Hawwa. Hajiya Zainab? Hasiya, ki riga kin sani aure na da Hajiya Zainab ba an yi shi ne saboda soyayya. Sadiq kenan. Ko me zaka ce ai dai aure ne wallahi in da ni ce Hawwa'u sai na nisanta kaina da kai wallahi nisa na har abada. Dan Allah ki taimaka. Na daɗe da gane cewa Asiya ba san alaƙata da Hauwa take. Kawai dai na san babu yadda za ta yi. To in dai ma hakan ne ai ni ban ga laifinta ba. Me yasa zaka goyi da bayanta a daidai wannan lokaci? Tunda ta yi tsawon lokaci ni da Hawwa'u ba ma gano maka abin da ita take gano maka sakamakon ƙaunar da muke maka. A wasu lokutan sai na kasa gane ni da Hawwa'u wa kake goyon baya. Mun yi magana da Asiya kuma na fahimci ka rasa Hawwa'u har abada. Dama can Hawwa'u tana tare da wani kuma tana zama da kai ne domin ƙaunar da take yi maka, amma wancan shine zaɓin iyayenta. Ka fahimce ni? Wai wannan wane ne yake neman shiga tsakanina da Hawwa'u? Sunansa Nasir, kuma yanzu yana ta fafutukar dasa kansa a zuciyar Hawwa'u. Don hakan yana tabbatar min da cewa Sadiq ka rasa Hawwa'u, rasawa kuma ta har abada. A'a, Hajiya lissafi ake ne haka? Wallahi sweetheart ba lissafi nake yi ba. Na riya kaman ya kamata yau burin kowanmu ya cika. Ta yaya kenan? Kafin mu yi aure, ai ka sanar da ni cewa kana da burin ka zama shahararren mawaki ko? Haka ne, amma rashin kuɗi ya sa burin na bai cika ba. To wannan dai makullin mota ne. Wannan kuma documents ɗin ne, amma kuma akwai check a ciki na kimanin miliyan 5. Hajiya, duk a wani dalili na cancanci wannan karramawar? Kamar yadda Allah ya bani iko na cika maka dukkan burinka, yanzu ni ma ina so ka cika min nawa burin. Hajiya, wani irin buri ne haka? So nake yi ka ɗauka takarda ka rubuta min saki ɗai har guda 3. Hajiya, ai ko a mafarki wannan wasan ban gasgata shi ba. Ballantana mu da muka yi aure yanzu kwana 3 kenan. Kada ka ɗauki magana na a matsayin wasa. Ko kusa ko alama, ni ba wasa nake yi ba. Wallahi har a raina I mean it. Idan har ni nake da ikon sakinki, wallahi ba zan sake ki ba. Makullin mota da cak ɗin miliyan 5 ba su isa su sa in zubar da mutunci na ba. Idan nayi hakan ne kike tunanin mutane za su kallance? Ki saurare ni, ki kuma ji abin da zan gaya miki. Wallahi ba zan zubar da kimata da mutunci na ba. Kai baki saki sa ni lalata gobe na ba wallahi.